Labaran duniya. Masu kallo da sauraronmu barkanmu da wannan lokaci. Jazuli Fanshekara ke ɗauke da labaran duniya daga sashen Hausa na CNT da ke Najeriya. Yau muna Alhamis 24 ga watan Yunin shekarar 2021 wanda ya yi daidai da 14 ga watan Zulkida na shekarar 1442 bayan hijirar fiyayyen halitta sallallahu Alaihi wasallam. An samu ƙarin mutum 44 da suka kamu da corona a Najeriya a cewar hukumar yaƙi da cutuka masu yaduwa NCDC. Jihohin su ne Lagos mai mutum 32 da Rivers mai 8, sai kuma Abuja da Plateau masu biyu. NCDC ta ce zuwa yanzu mutum 167,375 ne aka tabbatar sun kamu da cutar, sannan ta kashe mutum 2,118. Kazalika an sallami mutum 163,917 bayan sun warke. Annobar corona dai ta balla a Najeriya a watan Fabrairun shekarar 2021 a shekarar 2020, watanni uku kenan bayan da aka gano cutar a ƙasar China. Hukumomi a Zamfara sun mayar da martani dangane da wani rahoto da ya nuna ita ce tafi kowace jiha matsanancin talauci a ɗaukacin Najeriya. Hukumar da ke yin rijista National Social Register NSR ita ce ta fitar da alƙaliman wanda suka nuna ƙarara cewa mafi akasarin al'ummar jihar na zaune cikin talauci. Kwamishiniyar ma'aikatar harkokin jin kai ta jihar Zamfara Hajiya Faika Marshal ta ce wannan batu ko kaɗan ba gaskiya ba ne. Ta ce waɗanda suka yaɗa labarin sun yi amfani ne da sakamakon rahoton shekarar 2019. wanda jihar Zamfara ta zo matsayi na ƙarshe lokacin da ta samu kashi 91.8 bisa ɗari a ma'aunin talauci na jerin jihohi da suka fi talauci a Najeriya. Shirin raya ƙasashe na Majalisar Ɗinkin Duniya UNDP ya ce adadin ƙananan yara da za su mutu zai iya kaiwa miliyan 1 nan da shekarar 2030 a Najeriya idan ba a ɗauki matakan ko ta kwana ba. UNDP ta ce yara 170 ne suka yi ta mutuwa a kowace rana a Najeriya a shekarar 2020 da ta wuce sakamakon rikicin Boko Haram da ake fama da shi a arewa maso gabashin ƙasar nan. A cewar rahoton, yawan ƙananan yaran da ke mutuwa a yankin zai iya kaiwa 240 a kowace rana nan da zuwa shekarar 2030. Lamarin ya fi shafar yara masu raunin shekaru 'yan ƙasa da shekaru 5 wanda ke fama da yunwa da kuma cutuka sakamakon karancin ruwan sha mai inganci, musamman yadda yaƙi ya ƙi cinyewa ana murginawa da shi daga wata shekarar zuwa wata, ya munana tasirinsa kan ƙananan yara. A wani labarin kuma ƙasar Canada ta ce za ta ba da tallafin kuɗi dala Amurka miliyan 27 domin agazawa waɗanda rikicin Boko Haram ya shafa a Najeriya. Ofishin jakadancin ƙasar Canada a Najeriya ya ba da sanarwar cewa gwamnatin ƙasar za ta ware dala miliyan 27 a matsayin wani sabon tallafin da take baiwa Najeriya don taimakawa al'ummar da rikicin Boko Haram ya shafa a yankin arewa maso gabashin ƙasar nan. Sanarwar ta bayyana cewa kimanin mutane miliyan 4.4 ne za su buƙaci taimako na abinci a yanayin da ƙasar take ciki a wannan shekarar. Ta ƙara da cewa akalla mutane 775 ke fuskantar matsalar ƙarancin abinci sakamakon hare-haren da 'yan ta'adda ke kai musu. Kazalika akwai barazanar yankewar kai abinci da sauran kayayyakin agaji a yankunan da ke buƙatar agajin gaggawa sakamakon yawaitar hare-hare. Fiye da shekaru 10 kenan da ake fama da tashe-tashen hankula a yankin arewa maso gabashin Najeriya, lamarin da ya sa yankin yake buƙatar agaji da jin ƙai. A halin da ake ciki mutane sama da miliyan 8 ne ke buƙatar taimako na jin kai a wannan shekarar ta 2021. Kamfanin man fetur na Najeriya NNPC ya bayyana cewa zai haɗa hannu da hukumomin tsaro da sauran masu ruwa da tsaki don daƙile matsalar fasakorin albarkatun man fetur da satar ɗanyen mai. Cikin wata sanarwa da babban daraktan kamfanin NNPC Mele Kyari ya fitar a Abuja, ya bayyana cewa yunkurin hakan na zuwa ne bisa umarnin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari.
Shugaba Buhari ya umarci ma'aikatar albarkacin man fetur da kamfanin NNPC da kuma hukumar tsaro ta EFCC da ma sauran hukumomin tsaro a ƙasar da su yi dukkan abin da ya kamata wajen dakatar da matsalar fasakorin bututun mai da sata da kuma sauran fasakorin albarkacin mai da ake yawan samu a faɗin ƙasar nan. Mele Kyari ya kwatanta matsalar a matsayin wata babbar barazana ga tattalin arzikin ƙasa wanda ya hana 'yan Najeriya cin moriyar tallafin man fetur a ƙasar baki ɗaya. Ya buƙaci masu ruwa da tsaki da dukkan ma'aikatu da su haɗa hannu tare da kamfanin wajen tabbatar da cewa an wadatar da ƙasa da albarkacin mai da take da buƙata a kullum, wanda a halin yanzu ya rage daga lita miliyan 102 zuwa a watan Mayu zuwa lita miliyan 60. Wani jirgin helikwafta na soji ya yi hatsari a kusa da Nairobi, babban birnin Kenya. Ma'aikatar tsaro ta Kenya KDF ta ce an gudanar da ayyukan ceto a yanzu haka. Ana gudanar da ayyukan gwaji ne a lokacin da jirgin ya faɗo a yankin Gong, a cewar ma'aikatar tsaron Kenya. Akwai mutum kusan 20 a cikin jirgin, kamar yadda jaridar Standard ta rawaito. Ma'aikatan ceto na neman wasu masu sauran numfashi a cikin ɓaraguzan wani bene mai hawa 12 da wani ɓangarensa ya ruguje a garin Miami na Amurka. Babu cikakken bayani game da yawan mutanen da ke cikin ɓangaren da ya rufta a safiyar yau ɗin nan. Sai dai rahotanni sun ce akalla mutum ɗaya ya mutu yayin da aka yi nasarar zaro wasu ƙananan yara daga ɓaraguzan. Ƙungiyar Tarayyar Turai EU da Amurka sun yi Allah wadai da ƙarin harin da aka ce ƙasar Habasha wato Ethiopia ta kai ta sama, wanda ya yi sanadiyar kisan gwamman fararen hula a yankin Tigray. EU ta bayyana harin a matsayin mai matuƙar tsoratarwa, wanda aka hari farar hula da gangan, sai dai rundunar sojin Ethiopia ta musanta kaiwa farar hula hari, amma ta tabbatar da cewa ta kai wa mayakan Tigray People's Liberation Front sabbin hare-hare ta sama. Majalisar Ɗinkin Duniya ta buƙaci a gudanar da bincike mai zaman kansa, a kuma bayar da damar kai magunguna ga waɗanda lamarin ya rutsa da su. An yi imanin cewa harin na Togoga ya kashe mutane da dama da kuma raunata wasu. Ƙungiyar agaji ta Red Cross ta ce ta taimaka wajen tseratar da mutane da aka jikata. Labaran duniyar kenan na wannan lokaci, a madadin sashen Hausa na CNT da abokan aiki Abubakar Bello, Sabiu Alhassan, Shu'aibu Hassan, Khalid Aliyu da Umar Ibrahim Abdullahi. Ni Jazuli Zakari Fanshekara nake cewa mu kwana lafiya.